wannan taro abun mamaki ba ne, din Najeriya haka yake, kuma da yardar Allah yadda kaga wannan taron nan kowane jiha haka yake, kuma Allah ya yarda wannan gwamnatin ta azzalimai sai mun ture ta mun dauke ta. Ina maka alƙawarin cewa duk mutumin da ka gani a nan mutum ne mai rike amana, mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda zai sa ƙasa ta ci gaba. Yadda aka karya ƙasar mu, yadda ake shan wahala, talakawa suke cikin wani hali, yardar Allah ne mun fitar su daga kangin wannan sun koma ta warkin daidai a zaman su na duniya. Ba ma yi idan wani mukami, ba ma yi idan wani abu, mun shigo ne mu tabbata arewa ta zama arewa, kudu ta zama kudu, yamma ta zama yamma. Cutar da ake mana ta kasar nan da za a yi budget babu budget din duk ministry da ka sani ba ko kwamu da ake fata idan ake kaiwa kudin. Ga hanya nan daga Abuja zuwa Kaduna ta gagara, komi babu kasuwanci, ga kashe mutane da ake, komi ga shi nan. To da yardar Allah wallahi kai su bar ofis kaje. Ai ba a Najeriya aka fara ba, wato lokacin mutanen da yadda yanzu mu mutanen da muke bi, lokacin mutanen da haka ake operation, akwai abu da ake cewa operation. Baka isa ba a kasar ka, kana dan kasa baka isa ba da abin da za a yi ba. Ka duba gari ina ne mu je muna son mai taron ba an kana. Ai ina cikin kwamitin kuɗi, ina cikin babban kwamiti na wannan taron da aka yi, amma duk inda muka nema an kana. Kuma yau inda da kake gani mun yi alkawari wallahi in ba za a ba mu wannan wurin ba ma za mu yi akan titi. Ai didi ba na kowa bane, kuma da yardar Allah da nasara ce wannan. Kai ba shi ga ba bari ga maka wani abu ba don kotu ba kan magana da ba. Ai mun ga canji a 1979 tsakanin tsakanin PDP da APC. Me ya kawo canji? Walakanta talakawa, daura mutane kuma ba da yaci. Da aka zo canjin da muka gani tsakanin PDP da APC ya kawo shi Boko Haram ce. Yanzu ba ta fi karfin Boko Haram ba, gidan kowa ma ana yi, ana kashe mutane gidan kowa. Wallahi ba za mu yarda da wannan. Wallahi tallahi da yardar Allah kuma sai mun gyara wannan. Nasara ai ta samu. Ka duba ko ina yadda aka fito a yaƙi wannan gwamnati da zalunci. Nasara bayan godiya ga Allah da ya samu ka ga wannan rana, duk da cikas da aka yi ta kokarin kawowa, an hana wuraren da za a yi taro, kuma da ƙarshe an samu nan wurin ma sai da aka yi kokarin a hana. Kuma abin da kuke cewa abu ne da mana sadaukar da kai domin al'umma, so da kan na farin ciki da Allah ya aka samu kai wannan taro. Gashi kuna gani an yi cikin kwanciyar hankali, kuma za a zo a fatan mu al'umma suna gani dai, an ce ido ba mudu ba ya san kima. Fatan mu a tattaro a cikin wannan jam'iyyar don a ceci al'umma, a ceci kasar da a kuma ceci demokrasi wato demokradiyya, sannan a ceci zaman lafiyar kasar da kuma tattalin arziki. Nasarun min Allah wa fatan kariba, nasara daga Allah take kuma tana zuwa. Suna na Honorable Ambassador mai nasara, tsohon dan takarar majalisar tarayya a 2023 a Dala Local Government, wanda kuma yanzu muna jam'iyyar ADC mai albarka insha Allah. To hakikanin gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu ikon zuwa wannan taro, dan ita ADC Allah ya sani muna ɗaya daga cikin waɗanda muka bata gudunmawa, especially a Kano State, wanda lokacin da muka karɓe ta babu kowa ma a cikinta, amma alhamdulillah yau gashi ɗimbin mutane da manyan gwamnoni, manyan sanatoci da manyan 'yan majalisar tarayya da na National State Assembly, duk kowa daga kowane state
a Najeriya kowa ya hallara a wannan waje. Wannan yana nuna cewa muna da cikakkiyar nasara da za mu kada mulkin APC a Najeriya insha Allah. Baka ji ana cewa falle ɗaya ce a kan ni ma na ce falle ɗaya ce, especially shi ma Abba ya tabbatar da cewa shigowar mai girma jagora Kwankwaso shigar sa ADC mun tabbatar cewa karfe 11 mun ci zabe. Cewa idan za a yi nasara sai an samu irin wannan kalubale. Mun nemi waje domin a babu wannan taron convention, amma Allah ya sani aka hana. Amma kuma gashi an samu nasara da aka yi wannan taro. Kana ganin dimbin mutane da suke shigowa har yanzu. Ban iya shigowa wajen nan ba sai da na samu DSS mutum 6 suka iya shigo da mu cikin wannan taron, saboda al'umma cike wajen an rasa inda za a sa hannu saboda yadda tafiyar wajen take. Alhamdulillah muna godiya ga Allah a cikin wannan taron da muka. Da Allah 100% zan ƙara tsayawa takarar dan majalisar tarayya a karamar hukumar Dala, wanda na tabbatar da cewa babu wanda ma yake ma da irin capacity mu ma a Dala. Domin ni an sani tun 2023 na ci primary election a PDP, yanzu kuma ADC mun bata gudunmawa, muna ɗaya daga cikin jigajiganta, kuma Allah ya yarda babu ja da baya. Al'umma ta ina nan akan kadami na tsayawa takara a 2027 insha Allah. We are able to be courageous enough. Our leaders are very courageous, and we insist that democracy must prevail in this country. That is why we are happy. We are here. We are gathered here. The law has granted us the opportunity to be an opposition party, and we are here today. We are working tirelessly to make sure that Nigeria is better for everybody. That is why this party is here. That is why we are here, and inshallah we will be able to do our convention successfully. Everybody is seeing the situation. The APC as a government has failed Nigeria. Things has become very worse from inception, from the beginning of the APC, since the leadership of late General Muhammadu Buhari until now. Things are always getting bad and bad for everybody in Nigeria. Despite whoever you are feeling the hardship that is going on in Nigeria. So this party is coming together with respected people who have a track record of good governance. People like Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, who has been able to do a lot for the good people of Kano State, who have education as the backbone of his structure, and he has done a lot. So people like him and his likes have come together around the country, and we are gathered in this party, and we are working very hard, and by the grace of God, we will take over the government of this country, and it's going to be better for everybody. The economy is going to be great, the insecurity will be a thing of the past, and everybody will be happy in this country. Sunana Nasiru Sulagaro, tsohon wakilin jama'a gwarza kabo a majalisar tarayya, kuma tsohon kwamishina a jihar Kano. Wannan rana abin farin ciki ne kwarai da gaske, yanda mutane masu mahimmanci, mutane wanda ba sa jin tsoron komai a ƙasar nan, mutane wanda suka tasa haƙƙin talakawa a ƙasar nan, suka haɗu a jam'iyya ɗaya a tuta ɗaya, kuma suke ƙoƙarin wato su ƙwato wa talaka 'yancinsa, 'yanci na gyaran tattalin arziki, 'yanci wato na tsaro na ƙasa, 'yanci na walwala a ƙasar Najeriya. Kuma alhamdulillah duk da barazana da ake ta kawowa, duk da tarnaki da ake ta kawowa, duk da wasu abubuwa marasa kyau da gwamnatin tarayya take ta ƙoƙarin amfani da su, amma dai an dage, jagororinmu sun dage, sun tabbatar da cewar wannan rana ta babban taro na zaben shugabannin wannan jam'iyya mai albarka ta ADC ya tabbata, kuma alhamdulillahi ga ma a gurin taro manya-manyan jigajigan 'yan siyasa irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jihar Kano, wanda ya yi kokari aka gani, kowa ya san irin kokarin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso musamman akan harkar ilimi ta 'ya'yan mu ta talakawa a jihar Kano, ya yi an gani, kuma yana cikin jagorori, yana cikin wato mutanen da suka haɗu a wannan jam'iyya irin su David
Mark wanda kowa ya tuna lokacin da yana shugaban majalisar dattawa a ƙasar nan yanda ya yi yaƙi kwarai da gaske na tabbatar da 'yancin wato ita kanta wannan majalisa. Kamar yadda aka sani majalisa ita ce ginshikin wato demokuraɗiyya. Ya yi aiki sosai wurin tabbatar da ginshikin demokuraɗiyya irinsu da mai girma wato da wazirin Adamawa ta Atiku Abubakar duk suna cikin wannan tsari da Tambuwal kowa ya tuna irin kokarin da ya yi lokacin da yana shugaban majalisar wakilai ta ƙasar nan yadda suka tabbatar da 'yancin wannan majalisa a ƙasar Najeriya. Saboda haka mutane ne masu mahimmanci, masu son ci gaban al'umma, masu tabbatar da wato 'yancin talaka wanda zai samu walwala, ya samu abubuwa cikin kwanciyar hankali kuma tare da tsaro ba tare da jin wani tsoro ba. Saboda haka alhamdulillahi wannan rana ce ta farin ciki kuma Allah ya da mun taru za mu zaɓi shugabannin wannan jam'iyya mai albarka ta ADC na ƙasa a yau din nan Allah ya yarda kamar yadda doka ta bayar insha Allah. Shugaban ƙasa yana ganin cewa gwamnonin Najeriya ɗauke su ya tafi da ra'ayinsu wanda in ya tafi da ra'ayinsu haka su samu dama da za a zo a ce babu wata jam'iyya ta adawa a wannan ƙasa tamu. Kuma kowa ya san demokaradiyya ake yi. Demokaradiyya shi kuma wani layi ne na kowa izo yi ra'ayinsa a zaɓi shugabanni based on nagartarsu. Idan wani ya zo ya samu dama an zaɓe shi bayan abin da ya dace jama'a su fito su canza shi shine demokaradiyya. Ba demokaradiyya muke yi da tun mulkin sojoji da aka yi ta yi na IDB na Janar Abdulsalam Abubakar lokacin da bai saki mulkin ba da tuni shine zai ta ci gaba da tafiya. Amma aka zo aka ce ga tsarin mulkin da za a yi na demokaradiyya constitution ya bada dama a fito a zaɓi mutum da halinsa. So kaga irin wannan yanayin da yake faruwa ABC ta san cewa bata sai na al'umma komai ba sai ta barbarewa abubuwa da suka faru. So shi yasa suke ganin kan cewa in suka bar tafiya irin wannan ta zo ta yi tasiri sun san ba su iya cin zaɓe ba. So shi ne suke ta dan kawo irin wa'annan rudanin har rashin bada gurin taron ma daidai ina da alaka da irin haifar da rudani a jam'iyyar dan mutane su zama cewa irin sun shakka shigowa tafiyar. Kuma duk wannan abin mun san ƙarya ne. Babu yanda za a yi, babu wanda ya isa, ƙasar nan ta al'umma ce, ba wanda ya isa ya zo ya ce sai ya mai da ita ra'ayin mutum da ya za a yi. So don haka kamar yadda kuka gani an nemi gurin da za a yi wannan taron tun kusan 7 ga watan April aka kai ofis ɗin hukumar gudanarwa ta Abuja da ofishin minista, amma cikin iko na Ubangiji ba su ba mu amincewa a yi wannan abun ba. Kuma jiya na ji shi minista da kansa ya fito yana cewa wai shi ba wata takarda da aka kai ta irin wannan abun. Sai ga shi a media tunda komai aka yi baya buya, so in ma ka faɗa abu akwai record. Sai ga shi an fito takardar da aka kai masa aka karɓa a ofisinsa aka yi stamp tun 7 ga wata. Aka nemi gurare ma da wasu hotel duk da irin suna ta yin abubuwan su. Ko wannan gurin ma bayan fa an gama an yi signing contract da su na agreement cewa za mu yi taro a nan, amma jiya kawai sai aka tura musu barazana wai in suka ba mu muka yi taron sai an rufe gurin. So kaga wani irin hali irin wannan abin ni a duniya ma ban taɓa jin irinsa ba. Wallahi ban taɓa tunanin Najeriya wai a ce irin wannan abubuwan za su zo a ce suna faruwa ba. So tabbas mulkin Bola Ahmed Tinubu mulki ne wanda irin wannan zaluncin ba za mu taɓa mantawa da shi. Mu da muke youngest generation da muke tasowa amma na bayan mu irin wannan tarihin ba zai taɓa gogewa ba za mu manta da shi ba. Sai mun faɗa domin irin wannan kifar da ƙasa ne don kufar da mutane ne, jawo lamari ne na a zo a kakkashe al'umma da ƙin damuwa da mutane. So wannan abin kuma in Allah ya da mun san cewa Allah ba zai bar shi ba domin shi Allah baya goyon bayan zalunci, kuma ra'ayin al'umma Allah ya da shi ne abin da zai dore. Siyasar jihar Kano ai abu ne wanda yake abu da wanda kowa ya sani. Mutumin da yake da al'ummar jihar Kano shine jagoran Kwankwasiya na duniya, ya sanatar injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso. Da al'ummar jihar Kano babu wanda suke so sama da shi. Shi yasa tun shekaru aru da suka wuce duk wanda kaga yayi gwamna a Kano banda Malam Ibrahim shekaru da ya gama ba wanda ba shi jagoran mu na Kwankwasiya shine ya kawo shi ba. So ina tabbatar ma kuma daga nan har shekara 100 ma mai zuwa har bayan mu da zamu zo mu shuda in Allah ya ba mu tsawon rayuwa ba wani tsari da zai tasiri a jihar Kano in ba na Kwankwasiya ba. Domin shine nan tsari na taimakon al'umma, kuma duk wanda ka gani yan siyasar da ya zama wani abu yake tunkaho in dai a Kano ne daga Kwankwasiya yake, wannan ba sai na gaya maka ba. So kaga daga irin wannan abun da ya faru ma yanzu gashi nan duk kaga suna ma ƙara dawowa suna dawowa gidansu, dama dai yan nan ne har shi Ganduje duka yan nan ne. Wanda shiri kana ganin yana kiran kansa shi shugaba ne amma fitar da mataimakin gwamna kawai ya gagare shi. Iya wannan zai nuna maka kan cewa akwai gazawa a yanayin tsarin shugabancinsa, tunda mutum ne wanda bai san ba tsarin siyasa
siyasar ba, PA ne shi na jagoran mu, muka tawo aka haɗu dukkan mu nan da wasu al'umma da kake gani a nan tare muka zo muka haɗu aka dafa aka kai ga wannan nasarar. Kuma kana gani irin abin da yake fitowa kwanan nan, wannan kadai zai nuna maka cewa halinsa dama can haka yake, kullum girman kai yake ji irin wai shine shugaba ko bai na shugabancin yake. Akwai ire-iren mutane ma dan aka ɗauko su ko irin ma sai ka ga mai ma akwai gwamnati da muka yi wanda shi bai ma yi irin ta ba. So don haka mulki ne na gazawa, ba zai iya ba, kowa ya sani. In Allah ya darin da dan lokaci kaɗan kwanaki kaɗan 2027 za ta zo, za mu samu gwamna mai tsari da kishi na kwankwasiya. Tunda na ce ma kwankwasiya tsari na san talakawa kenan, ka gane tsarin da shi ya gina Kano, wanda da babu tsarin kwankwasiya da tuni Kano mu kauyawa ne, da tuni ba mu san inda muke ba. Domin me wayewa a rayuwar duniya ilimi ne. To da kwankwasa bai zo a mulkin sa na farko ya yi tunanin ya kawo mana jami'a Kano ba, da tuni ba mu da jami'a, sai dai mu dinga yawo ta gwamnatin tarayya muna zuwa. Da ya kara dawowa tsaba shi kadai ne yake kishin shi, ya kara dauko wata jami'a ta Northwest bayan ya ke ASU Dil Atenos ta farko, banda makarantu da igina kala-kala irin su College of Health Science and Technology, School of Nursing, ko Technical School Secondary, ko Tipo Local Government sai da aka kara yin su. Governors College sai da aka zo aka yi babban secondary ce kowa ya santa. Aka kara kirkiro wata Ladies College wanda mata 'ya'yan talakawa za su shiga su yi tunkawa su ce ga su a wata tawa a cikin birni suna yin ta. Ko Northwest University makaranta ce wadda ta gogaggun 'ya'yan masu kuɗi ce, amma jagoran ya ɗauko ta akan duk 'ya'yan talakawa kowa ma ya zo ya shiga ya shigo cikin birni ya hau kan flyover ya sauko ya yi ta. Wanda kuma masu koyarwa a wa'annan jami'o'in 'yan jihar Kano ne, wanda jagoran shi ya fitar da su kasashen waje, wanda da ba a yi wannan abu ma da tunan ka je jami'o'in namu sai dai ga su Emeka su John su ne HOD su ne lectureri. Amma mu yau Kano in ka zo an professors kake nema, ina ga ma kaf arewacin Najeriya kai hakudin ma babu jihar da ta kai mu irin waɗannan mutane. Wannan shi kansa abin da yawa inda ya ba wa appointment da ba kai mutane sun yi irin wa'annan ilimin ba, da maybe sai dai je wata jiha ya haya wa'inda zai bawa su rike masa mulki. So kaga kwankwasiya shine nan tsarin da jama'a suke so, shine tsari na taimaka al'umma, shine tsarin da ya gina Kano, shine tsarin da zai ci gaba da gina Kano. Kuma duk wanda ya kauce wannan tsarin to wani mutum ne wanda dama so yake gina afishinsa ya saci kuɗi ya sa aljihunsa. In dai kaga mutum ya gudu daga wannan tsarin, so don haka in Allah ya da zamu zo mu dawo da tsarin mu na kwankwasiya, a ƙara kafa gwamnati ta kwankwasiya wanda har Najeriya ma kana gani yana abubuwan da yake faruwa. Ko a taron yau da an ce kwankwasa gaba ɗaya zaka ji guri ya rude. So in Allah ya da tsarin kwankwasiya har Najeriya ma yanzu da ma ba ma iya Kano ba zai zo ya dore ya ci gaba da tafiya da ikon Ubangiji.